ya tana da ita su wane ne masu shiga. To ba ita kadai ba ne, ya tana da gida biyu ne, ya tana da aljanna, ya tana da wuta. Allah ka sa muna da raba shiga gidan aljanna. Wa shakka babu kaso na farko na rana ita wace mun gudunar mun ji cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kanshi ya ayyana masu shigan da a tashin farko su wane ne, ba sunaye da ya ambata ba sifa shi. Ya ce masu shiga aljanna su ne masu imani, imanin nan tataccen imani, ingantaccen imani wanda yake sarrafa mai shi zuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mai girma Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa masu imani su ne masu shiga gidan aljanna. Sannan bai shigo ba sai ce tare da aiki na gargari, ayyuka na gargari su ne sanadari wanda suke sabauta ma musulmi shiga gidan aljanna. A nan ina kiran kaina, ina kiran ka dan uwa mai sauraron khutba cewa ka inganta imaninka saboda ba ka damar rungumar ayyuka na gargari, ƙudiri ya zama mai kyau, aiki ko ya zama ingantacci a ɓoye ko a sanadi. Kaji Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi a cikin suratul hadid ya bayyana cewa ku yi tsere zuwa ga samun wata aljanna wanda Allah tabaraka wa ta'ala da kanshi ya ce fadin ta ya kai fadin sammai da kasai in haɗa baki sai Allah ce ku iddat lil ladina amanu, ya riga ya tanade ta wanda suka yi imani billahi da Allah wa rusulihi da kuma manzannansa. sai ce zalika fadlullah, wannan balala ne na Allah, amma aiki bai kai ba na shiga gidan dawama, amma balalan Allah ne sai ya bada don ayi mishi biyayya. yuti man yasha, yana bada ita ne ga wanda ya ga dama. wallahu zul fadlil azim, Allah ma mutum balala ne mai girma. ci gaban wannan bayani yan uwa, bayan imani da sauran bangarori na ayyuka wanda mai jin khutba ke so ya ji su saboda su ba shi damar kamun gwargwadon abin da zai iya riƙewa wajen yin aikin don ya samu ainihin wannan buri da yake da ita a cikin zuciyar shi na shiga aljanna. Ko shakka babu a bangare na biyu na khutba kun ji irin abubuwan da ya kamata mutum ya yi su a matsayin shi na musulmi. salloli guda 5 kyawawan ayyuka ne bayan imani, in ka duba gudan musulunci da furta kalmar shahadarka rukuni na biyu sallah ce. saboda haka sai khutba ta biyu ta jawo hankalinka cewa sallah akan lokaci guda 5 din nan to sanadi ne na shiga aljanna. kuma manzo Allah ya tabbata cikin hadisi duk da kaga ya saba da masallaci baya makara ba a karatun fatiha ba shi nan, ka shaida yana da imanin da zai ba shi dama in Allah ya ga dama shiga aljanna. sannan kuma bayan sallah ka ji cewa mutum yakan tashi da daddare don gani da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bukatocin duniyan nan ya samu biyan su daga hannun mahalicinsa a lahira kuma ya shiga aljanna. aikin kwarai bayan ainihin salloli da daddare ka ji kuma da jawo hankalinka cewa da kuma yin azumi rukuni ne cikin rukuni guda 5 na musulunci. azumin watan Ramadan, kar ka yadda ka zama kaman wancan wanda wancan shi baya tashi watan Ramadan, shi an yana wansa ne da haka an ce ai babu dama mutum yi azumi. kwarai da gaske matuƙar akwai sababi na gushewar hankali da za ka rasa ka to bangarci abinci. Allah ya tabbatar da uzurin mara lafiya, amma tsakaninka da Allah ba ka da lafiya, to wannan shi ne aiki ne na shiga aljanna, shi ne azumi bayan sallah. don haka ka kula da azuminka ɗan uwa musulmi, sanadi ne na shiga aljanna, ba wanda zai biya ka. kuma Allah bai faɗi ladan ba, ya ce na shi ne, shi ne kadai san abin da zai bada da lada. aikin wani ne na shiga aljanna sannan sai zumunci. kada ka yadda kana musulmi ka yanke zumunci tsakaninka da yan uwanka, ka ce ma Allah ya kulle ma aljanna ba ka so, ko ka yi imani, ko ka yi salloli 5, ko ka yi azumin watan Ramadan,
baka yi zumunci ba baka gama kammala aiki shiga aljanna ba saboda baka faɗo a dutse ba dangantaka a bangare biyu a ka fito ne tsakanin uba da uwa. Uban nan naka da ya zo na haife kai na da yan uwa, mahaifiyar nan naka tana da yan uwa, sai ka yi zumunci da su to ka ce ma Allah yana kana son aljanna. Wannan aikin kadai ba zai shiga da kai ba, amma kai riko ne da dalilin da zai za ka samu wani da shiga aikin kwarai ne. Bayan ka sanar da zumunta, ka ciyar da dukiyarka ta fuskan zakka, ka ciyar da dukiyarka ta fuskan sadaka na tadawwai a ɓoye ba wanda ya gan sai Allah. A fili ka ciyar banda ma Allah wanda Allah ya sa musu ido su yi muwafaka da za su ganka kana yi ko ka ba su kasan kayi za su shaida. Aikin aljanna ne. Sannan kai ma wanda ke yi ma laifi rangwame, aiki shiga aljanna ne. In ba kai ma wanda ya ma laifi rangwame ba, kai ma kama ne halice ka rangwame a yi laifi, shi ko ba zai maka rangwame ba. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi sadar da zumuntan, ka ciyar da dukiyar, amma ba ka yi rangwame ba, to shi ma za ku yi maka rangwame ba. Ƙwarai da gaske. Sannan kuma ka nemi gafarar Ubangiji, don wani abin bantuwa ya ɗauke ka saba mishi, ya hana ka watakila ka je ka yi, ko ya ce ka yi ba kan yadda ya ce ba, to sai ka nemi gafarta maka wannan zunubi. Bayan imani wannan aikin na shigar da mutum aljanna. Sannan wa'ana ba amurku ila Allah, wanda ya mai da lamarin shi baki dai ka cokan zuwa ga Allah, bai zargin kowa akan abin da ya rasa. Ballan kana kuma wajen samu, idan abin da ya same shi ya kaddara Ubangiji ne ya jarabe shi. Bai da wani abokin gaba da zai gaba da shi saboda wani abu ya same shi mara kyau. Yana tattara cewa da ba don Ubangiji ya sana min wani abu zai same ni ba wanda sai sa same ni. Don haka to zai je ya faɗa ko ya ji haushin wani ko ya rike wani ba. To ko ka yi sallah, ka ciyar, ka yi istighfari, ka yi zumunci, baka mai da lamarin ka zuwa ga Ubangiji ba, kana kallon wata, kana kallon wani, ka duba ma shirgi da shirgi ne ta. Wani abin da ya same shi bai kallon kowa da gare su sai kunna kusa da shi yan uwansa. Sai ya ɗauki abin sai dora wasu ya ce su ne. To sai mutum ya yanke wannan, ya yarda cewa Ubangiji tabaraka ta'ala shi ya shirya wa dan adam rayuwa, kuma sai abubuwa biyar sun sami lokaci ba lokaci. Tsoro sai ya sami shi, jaraba ce daga Ubangiji. Yunwa sai ya ɗanɗa sai ka ɗanɗe shi a duniyar nan wani lokaci a cikin rayuwa. Kare mata tattalin arziki sai ka fuskance shi a cikin rayuwar nan, sai ka yi noma ka yi asara a cikin rayuwar nan. Akwai wani mare hankali da kwanan nan ya je ta da shinkafa shi ta riga ta zama abin da ta zama. Allah ya jarrabe gonan yana kura wajen buhu ɗarnuka, amma sai ya je ga gonan da yadda Allah mai da gona mai na kwanye istirjai, wanda ya ce dole ya dora mai musiba ya yi istirjai, Allah zai tsira da shi. Bai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba, kawai sai fasata ya je so galatin fetur ya fesa ma gonar ya kunna mata wuta da sauran amfani a gonar. Yana fesa mata wuta ya koma gida ya kwanta ya dinga birgima yana maganganun marasa kyau na aka ɗauki gawar shi. Wannan ya ci jarba ko ya faɗi ba musulunci ba ne ba. To dole ko kayi sallah, kayi azumi, kayi zumunta, sai ka mai da amuran kai zuwa ga Allah. Ba ku ji a suratul kalam Allah ya ba mu labarin wata so da ubansu mutumin kirki ne ba? Duk abin da ya samu ya dinga raba wa mutane kenan. Amma da uban ya musu suka ce ba shege da zama shula. Mu yi sambako mu je mu gyara amfanin mu zo mu ice a gida. Kafin su je mu yi faru Allah ya ce ya tura malaka da biyu. Kafin su je gonar ya kewaye gonar aka kona ta gaba daya. Su ba su samu ba, sun yi niyyar mai an masa. Baban na da ake bashi baya kai ba saboda yana bada wani. Duk wanda yake so a bashi ya bada. Saboda ka sai ka mai da al'amarin kai zuwa ga Allah. Ba mai, ba boka, ba mai sihirin da in yayi zai kama ka.
ba mai sa maka hannu in Allah ne ya jarabe ka shikenan sai ka maka amma babu shi babu faranji babu danku al'amarin ka duk yana wurin Allah to duk wanda yi wannan ya ce ma Allah ku mun aljanna duk waɗannan ayyukan kutubar da cewa an saka lisanahu kuma ya kama harshensa dan da kayi abin da Allah ke so to shaitan kuma sai ya in ya gaba inda zai ya samu ya baka aiki sai ya sa da kanka ka rusa. Malamai sun gaya mana cewa aiki a cikin musulunci da muka jera din nan yana da sauki kwarai da gaske, amma matsalai tsari shi ne ke da wahala. In zumuncin ne kai sai a jarabe ka da wani a cikin su ya saba maka, sai ka fasata sai a samu lokacin da ka horata mishi sai aikin ya rushe. Ba ni nake maka kaza ba, ni za ka cewa mutunci da ba dan ne maka kaza ba, da ba dan ne maka kaza ba. Ba ga ubangiji da ya kama shi da aljanna ya ce kada ya kai haka, la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha, kan ku bata aikin da kuka yi da gori da cutarwa. Inda zai fi kuma da gori a annas sai zama kamar ka ce da dukiyar naka kan kana ganin gidan mutane ne. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, babu imani da Allah wanda zai kai mutum aljanna, babu imani da lahira wanda zai samu tsira. To sai maka ka wannan magana. Saboda ka sai ka kama bakinka ka gani manzon Allah da ya gama wa'azi ka mutane cikin su ya sanyi sai ce to ku kama harshen. Mu'az bin Jabal yana gaban manzon Allah sai ya ce idan muka kama harshen ya Rasulullah to da me zamu magana? Sai shi ayya baka da basira ne. Da mahaifiyar ka za a yi maka amma ta rasa ka wajen basira. Me yake kifa da kai? Kuma ka rantse akan ƙarya sai ka waye gari gidanka ba kowa ka hukunta. Ko ka yi aiki a cikin musulunci sai ka kaga bakinka. Kai shiru masu rubutu suna rubutawa yanzu nan za su yi kansu. Ka je kana faɗa mu wani ya yi dan ka kai ta roƙon Allah ne ai bai ga maka cewa ya karɓa ba. Sallah asubahi da baka yi wahayi ya so ko ya ce an karɓa sallar asubahi. Ba mu sani ba wadansu mu sun yi sallah ban tsiki, wadansu mu sun karanta suratul kahfi a zikirin yau juma'a. An gaya maka Allah ka bani yana da fari kai ta bin shi da roƙo in kayi karka ba da garanti ka ce ayyar siya da ba la to ba na koyi da kai ka kai ka da baki kana cewa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan abin shi ke fada mutane sun dade suna aiki sai mutum ya kusa shiga lafiya ko sai ba ta aiki shi da me da harshensa mu ne ƙaryan mu ne sharri mu ne kasafi baka gani ba ya saba ka ce wanda ya yi kaza da za a tsare ka yanzu ba ka da yadda za ka yi tabbatar da wani. Amma mun aikin mu kenan muna sallah mu buɗe baki mu ƙaga wata magana mu jingina ta ga mutum wanda ba mu gani ba. Bayan Allah ya ce mu dan aljanna muke so wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, karkabi abin da baka da ilimi. Duk abin da ka ja fara to ita tambaya. Babban malamin Mustafa Murad a cikin littafin shi Khulqul Mu'min yace baka hucewa ka je sai in ka ga mutum yayi magana ko ya yi wani aiki baka gane ba tambaye shi. Amma ka kirkira magana ka faɗi a musulunci ban ka kama mutum ma dauki zina a matsayin misali. Ka kama mutum kai kadai gashi kiri da muzu yana yin zinan nan kai kadai sai masu yi. Musulunci ya ce kai ne ka kare duk wanda ya karatu ya san wannan magana ka kare ka ja baki ka shuru kar gaya ma wani ba. In ka gaya ma wani akwai abin da Allah zai maka. In ko ka faɗa mutumin ya je kai garan ka sai ka bude shi guda uku duk da kai na hudu. In ka kasa zuwa da su sai amma bulala. Jama'a musulmi da Allah bana tambaye ku bulala nawa ake mutumin da ya kasafi 80 inji Allah. Kaga gashi kai sallah Allah ya tafa, kaga gashi kai azumi shekarar ka 40 ko 50 yanzu a duniya Allah biya karbe su. Kawai ana jira ka shiga aljanna ne ko sai gashi kai minti 1 ko 2 kamawa da sharri. Kana san aljanna? A ka ce ba ka so. Tunda Allah ya hana. Kana ji ka toshe kunnen ka. Wa alaikum salam. Ya zama sakarai.
Allah na jin haushin wannan mutum. Ka san duk mai laifin in Allah ya dama ya sa kafin ya kashe da laifin Allah zai sa kama shi ko ba Allah zai yaba. Wallahu ala kulli shay'in ne kadir, komai Allah na daidai ko a kai shi. Sai ya kawo shi ne asiri ko sata ko zina ko me yake ne abu. To shi ke nan sai ka zo kana sakarci a garke sanin addini. Da ya san annabi ya ce zai fi samu mummunan masauki a lahira a kashin kiyama ya faɗo na magana. To aya ya sani. Yan uwa musulmi kan mai da wannan. Duk abin da kai ka ja baki kai shiru. Kar ka yadda ka buɗe baki ka gaya ma wani, amma ubangiji ya sani ka turba shi gaba. Sai ya rufe laifin ran kashin kiyama ba za ka ga zunubi ba. Ka yi duba ta gaskiya. Mun yi kuɗi ba ɗaya ba biyu ba kan tuba. Tana da sharuɗa guda uku a tsakanin bawa da Allah. Tana da sharuɗa guda uku tsakanin bawa da Allah da kuma abokin halittarsa. Wannan shi ne aka shar'anta mu musulmi. Lallai ko shakka babu sai mutum ya kame harshensa. Sannan Allah shiga da shi aljanna. Wa farjahu sai ya kame farjinsa. Baya zina. Kai da kake jin wannan magana, kai ka san tsakaninka da Ubangiji. Wallahi ka tuba da gaskiya ka ce ma Allah ba za ka ƙara yi. Zina bala'i da sallan da azumin da komai Allah zai tura mutum wutar jahannama. Yana shiga sai wutar jahannama ta ɗauki ɗoyi da zai mantar da ƴan wutar azabar da Allah ke musa cikin wuta. Su ce kai wannan wani irin ɗoyi ne. Ubangiji sai ya gaya da su a rashin mala'iku wannan farjin mazrata ne aka jefo su zuwa cikin wuta. Me ina ka ga wannan bayan Allah ya halatta maka gashi nan. Kana san aljanna Allah ya riga ya tarbe ta. Gawa ga masu imani da jin tsoron shi. Aboye da sarari din yadda wata tallata maka kanta a social media ka tana da wannan nasiha. Ubangiji ba zanen ya hana ba ya ce la taqrabu zina innahu min kana fahisha wa sa'a sabila. Da haka duk wanda yake son aljanna sai ya kame farcinsa. Waga maza ainihi sai ya rantsa akwai kudubobi akwai shafi da waɗanda suka buɗe suke bayyana cewa a wani masallaci kai sallah waye limamin me ya kuduban da yi yau ka rubuta Allah ne baka lada dan a yada ma musulmin duniya su gane addinin musulunci. Wancan ya kan zakka, wancan ya kan sallah, wancan ya kan azumi, wancan ya kan zumunci, wancan ya kan sunna. Wannan shafi shi za ka kalla dan ya kara maka imani. Amma duk mutumin da bai rinsa da shi ba, kowa ya yi sallah ya yi abin da muka ambata bayan su ba zai shiga aljanna ba sai ya ɗanɗani wuta kafin ya je aljanna. Allah ka tsare. Wa arhamal aita kuma sai mutum ya tausaya ma marayu ga nan kuma suna ƙaruwa mana ne. Maraya na ɗan uwanka naka ne. Maraya naka na addini ba ɗan uwanka ne na jini ba, amma addini ya haɗa ku da shi ka ci tausayin shi. Ka shafi kan shi ka cin da shi daga abincinka. Ka ɗauki nauyin karatun shi shi kadai ko su biyu. Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki nauyin maraya ya sa shi a makaranta, Allahu akbar, ya masa sutura ya kula da lafiyar shi, ni da shi a cikin aljanna kamar haka, ya sa ɗan yatsun shi guda biyu sai ya rata. Malamai suka ce to kaga yana nuna dai an shiga aljannan amma wancan nashi daban naka daban. To me muke nima yanzu da muka zo sallar juma'a, wuta ko muke so ko aljanna? To sai kuma riko da maraya, kar mu dinga an kaɗe shi, kar mu dinga daka mai tsawa, mu dinga girmama shi fiye da ƴaƴan da muka haifa. Muna da kwamitoci a hada sunna sun yi kwamitoci duk gari na kwamitin marayu, muna da shi a masallacin nan, muna da shugaba da sakatare da membobi. Duk asabar sai mun sa sadaka tun daga kai da har sauran masu sallah. Kowa ya da ko dai rabiyar da ya sa. Duk shekara muna musu sutura. Muna ɗaukar nauyin waɗansu daga ciki a makarantu. Muna neman aljanna ne da gaske. Ba wanda yake fitowa da mai sa da mai faskare da mai aikin gwamnati da mai kasuwa, kowa yakan fito da shiri ne da asuba da juma'a saboda mu ga ma Allah da gaske muke so muna sa aljanna. Sai ya kyautata ma iyayensa. Kar ka zama kamar wancan shashasha. Ya zama abin da ya zama a rayuwar duniya, amma uwarsa ita ce a walakance. Matarsa ita ce mai girma. In ya gama hira a tasha zai sayo matar shi kaza, ko ya je doka bakin titi da ake gasawa a rino ya siyo ya sa, amma mahaifiyarsa zai zo mata roƙo. Uwan ba za ta yi bacci ba sai ta ci shige yau shi ya kwanta sannan ta kwanta, amma matan shi
za ta yi bacci in ma ya kawo naman da ta shi ije nan gaba ya ga goyi shi ba zai siya wata goro ka je ya mai da kuwa ita goro ne kawai nasa ba ta da harshen nasa ke test na cinyar ka za ta ci ta ji daɗi ta mai addu'a amma matar shi ta take da harshe na cin nama in ba ta kyauta kama iyaye ba komai sallah komai zumunci ba aljanna Allah ya riga ya kanade ta kuma ga duk wanda ya imani ya hada waɗannan ayyuka da yake ji shi ne zai je aljanna Allah ka ba mu ikon kyauta mu iyayenmu sannan wa hasanar jiwa ya kyautata makwabtaka tsakanin da makwabtan shi duk wanda yake da makwabta suna wayo wannan mutumin banza ne ba mutumin kirki ba to ba zai ji aljanna ba Mu'adh bin Jabal yace wata rana mun fita bayan Madina da manzon Allah tawaga guda sai muga manzon Allah ya sakale haka muka shiru muka tsaya bayan shi yana Allahu akbar da ya jiyo sai ce mai zuwa ya zo daga ubangiji bai gushe bai zama wasiya dai akan makoci har sai da sarfan ma cewa in makoci ya mutu makoci daga shi saboda girman hakkin makwataka kana so ka je aljanna Allah ya tada da aljanna kana nan tana jira a cikin ta akwai abin da dan adam bai taba gani ya da shi ba bai taba jin labarin akwai ba a kunninsa sannan a cikin aljannan nan akwai abin da tunanin dan adam bai taba faruwa mu ce cewa wannan abin Allah ya tada da aljanna ba amma gawa sai ga wanda ya abin da muka ambata baya kuma ya kyautata makwabtaka tsakanin shi da makwabtansa tun daga ginin condition jinka iyaka da sauran duk abin da kowa zai ji daɗi wallahi sai ka kula da wannan ka ɗauka sallah da kai ka aljanna sannan wannan kurba ta cigaba da cewa wa tsanaba ma na haɗa Allah wa taba alaihi ya nisanci abin da Allah hana shi kuma ya tuba zuwa ga Allah a wasa Allah aljanna Allah ne gada mishi da aljanna Allah ka gadar ma da kun ji yan uwa musulmi akwai aljanna Allah ya tanade ta kuma ga aikin da ya zana ya ce dukkan masu imani bayan imanin nan sai sun yi waɗannan ayyuka sannan su samu shiga gidan aljanna idan ko daga su kake kana neman aljanna kuma kayan da za ka bar wannan duniyan ko wane ne kai ko mai kaza ba za ka bar wannan duniya to dan wannan ba ka yi shawara ina baka shawara ka kalli waɗannan ayyuka ka rungume shi gwargwadon irin matsayin da Allah ya baka cikin duniya Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha Allah bai nuna mata rai abinda ba za ta iya ba sai abin da take iyawa abinda kake iyawa Allah ya san za ka iya to ka yi shi ka ce ma Allah ya baka aljanna don za ka bar duniya ne kuma ka tafi lahira da goma za ka yi ba wata mutuwa kuma ba dan wannan mutuwa ba ta wannan mutuwa da ake yin ita ce nan da mutum ya mutu ya tafi in aljanna zai je shi kenan ba mutuwa in wuta za shi zai dawo mani a cikin wutan ba zai mutu ba kuma zai rayuwa ta jin daɗi ba Allah ka tsare mu ka ba mu ka azurta da imani na gari ka samu gama da duniya lafiya. Mu ila salatikum ya